Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A wannan bidiyon mun zo muku da wasu sabon technology guda uku na tabbata da su burge ku. Wanda muke sa ran fito su nan da cikin masu zuwa. Mun ganin waɗannan technology ku biyo cikin bidiyon. Alaikum jama'a. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa. A daidai wannan bidiyon ne na ku sa Musa Imam. Kamar da kuna farkon wannan bidiyon zan muku bayani akan wasu sabon technology wanda na tabbata da su burge ku. Haka ku biyo sannan a hankali domin ne muku bayan su dalla-dalla. Amma dan waka kafin ga cikin wannan bidiyon idan kana kallon bidiyon namu a shafin na Facebook kada ka manta da mana follow sannan ka danna mana liking da share domin yan wasu amfana. Idan kuma kana kallon a YouTube kada ka manta da mana subscribe sannan ka danna mana alamar karuwa ta yadda da zarar mun take sabon shirye za a sanar da kai. TCL Glass wannan wani glass ne wanda ya kasance yana da cable ta yadda zai baka damar ka jona a jikin kwamfutar ka ko a waya. Kuma ya kasance za ka na ganin screen ɗin kwamfutar ka a fili kamar projector ko kuma ce cinema. Wannan glass ɗin ya kasance yana da makunna ta yadda za ka iya ƙara volume ko kuma ka rage. Misali idan kana kallo ko kana game a wayarka za ka iya ƙara volume ko kuma ka rage ta jikinsa ba tare da ka taɓa kwamfutar ka ko kuma wayarka ba. Kuma wannan glass ɗin yana ba masu amfani da medical glass dama ta yadda za su iya ɗaukar medical glass ɗin su ɗora a kansa domin ya ƙara kare musu lafiyar idansu. Blue light glass wannan wani glass ne mai an mamaki. Ya kasance yana da Bluetooth wanda zai baka dama ka yi connection ɗinsa da kwamfutar ko da waya ba tare da ka yi amfani da cable ba. Abin da zai ƙara burge ka da wannan glass ɗin shine ya kasance yana da sensor da mic da speaker ta yadda za ka saurari audio ko kuma ka ɗauki wayarka idan kira ko da ba ta kusa da kai. GWD hiding wannan wani glass ne wanda ya kasance na musamman. Yana da abin mamaki da yawa ba kamar sauran ba. Abin burge da glass ɗin shine zaka connection sa ne da kwamfutar ka ta yadda zaka iya sarrafa ta da idanka ba tare da ka saka hannu ba. Da aka amfani da shi ne idan kana so ka ga cikin wata folder zaka rufe idanka ne sau biyu a tare shine zai baka dama ka ga cikin folder. Idan kuma kana so ka dauki wata folder daga wani wajen zuwa wani wajen zaka rufe idanka ne sau ɗaya akan folder da aka dauka sai ka juya idanka kaɗan zuwa inda kake so ka ajiye ta. Da ka je inda zaka ajiye ta sai ka ƙara rufe idanka shine zai baka dama ka ajiye ta inda kake so. Ina masu amfani da waya kuma ba barku a baya ba za ku amfani da wannan glass din domin ku more jin daɗin. Yan uwa idan kuna kallon wannan bidiyon namu a shafin na Facebook kada ku manta da mana follow da danna mana liking da mana share domin yan wasu amfana. Idan kuma kuna kallon wannan bidiyon namu a YouTube kada ku manta da mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirye za a sanar da ku. Mun gode.